labaran ƙasa da na ƙetare da na duniya baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi al'umma. Duka dai za mu karanta muku labaran abin da ya dinga goyin a ranar yau. To a yau dai tun karfe 10 na safiya a yau a cikin garin Kano, wato jihar Kano kenan, inda gwamnan Kano wato Abba Gida ya yi ruguzau, ya fara ta kan masallacin Idi, sabon gwamnan garin Kano kenan, inda a can baya kun riga da kun san Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya saida filallakin gwamnati da dama, inda wajen sai da filallakin gwamnatin ya hada har da babban masallacin Idi na Juma'a na ƙasa, ya je ya yanki rabinsa ya sai da shi. Abba Gida hawa mulkinsa ke da wuya, kwana 4 kenan da rantsuwa. Aka je duk wani wanda aka siyarwa da wannan filin aka je aka sauke gininsa babu tsaye-tsaye. In hawan gidanka ko plazarka mai hawa 50 ce, a yau dai masallacin Idi inda a nan kai an sauke shi ba tare da biyan wani diya ko wani abun ba. Kasance da tashar Aisha Business Online, ku danna subscribe sannan ku danna alamun ƙararrawa. A kuma ta nan hakan na nufin Abba Gida fa ba iya nan ya tsaya ba, ya tsaya duk inda ya kasance hanya ce aka zuba shaguna, to zai sauke su a jihar Kano. Abba Gida ya rantse akan cewa duk wani abin da zai kawo matsala a cikin al'umma zai togaje shi, saboda hakan ba ƙaramin matsala ba ce ba. Sannan ya ƙara da cewa barnar da aka zo aka yi shi in Allah yadda zai seta. Kasance da tashar Aisha Business Online, ku jirayi sababbin labaranmu.